Kina kwana da tunanin gidan nan naki ne ke kaɗai ke kuma kuskure. Kamar ya? Ki dinga kwana da cewar gidan nan namu ne mu biyu. Ba wannan ba ma tukuna. Ina mijinki ne ba saboda ni shi na zo nema ba ke ba. Mu je na Allah mu je. Ya za ki ce in tafi akan me? Mu je. Ya za ki ce in tafi akan me? Da ni da ke ne fa gidan nan namu. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Ana lafiya ne ko? Ina fa lafiya. Samira, kin dan mimi na gida? Wajen ka na zo dama Nora. Shi ne kike fara da iyali na? Kawai. Gaskiya da abin da kika yi bauce ki fita kawai. Mu ce mu fita Nora. Ki fito waje kawai na faɗa miki. Ki fito waje kawai na faɗa miki. Dan Allah. Kawai ki wuce ki fita, an fi kiran sa da gari fita mu da ke ba. Me gadi kuma Nora. Ki fito waje kawai na faɗa miki. Dan Allah Nora kai haƙuri wallahi duk duniya babu namijin da nake so kamar kai. Ki fito waje kawai na faɗa miki, dan ki ga me gari zo fita mu da ke ba. Ki wuce ki fita.